Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu yan uwa, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan channel ta mu ta Jabiri TV. To kai tsaye za ku gani a rubuce a sunan bidiyon shine yadda zaka samu wato ainihin kyautar da MB 500 MB kenan, data 500 kenan ta hanyar amfani da WhatsApp. To kai tsaye kafin mu shiga ga gabatar da shi wannan tutorial, idan wannan shine farkon zuwan ka cikin channel namu, kada ka manta ka danna alama ta subscribe, sannan ka danna alama ta ƙarawa, kuma sannan shi ma bidiyon kansa ka danna masa like. Ta haka ne za mu samu ƙwarin gwiwa wajen kawo muku waɗansu abubuwa da suka shafi ci gaba ta hanyar amfani da social media. To kai tsaye mu shiga zuwa cikin bidiyon. To kai tsaye barkanmu da shigowa zuwa cikin bidiyon. Naga kana ta gaggawa domin ka ga ta yaya zaka samu. Wani zai iya yin tambaya cewa to ta yaya za a samu data ta hanyar amfani da WhatsApp. To kai tsaye hanya ce mai sauki da zaka iya binta wajen yin amfani da shi wannan wato ainihin samun data wato 500 kenan ta hanyar amfani da WhatsApp. Da farko zan samu ku link da zaka yi amfani da shi a cikin wato description na wannan bidiyo, ta yadda zarar ka taba zai kai ka cikin WhatsApp misali. Kafin na kai ga shi gwada shi yanda ake aiki da wannan abu, zan dan yi bayani kaɗan a kansa. Misali za su baka link a ciki, idan kai magana za su turo ma dukkanin yaren da kake bukata ka yi zance da shi a ciki. Da akwai Hausa, akwai Yoruba, akwai yaruka dai da suke magana da shi. Kai tsaye sai ka zaɓi wanda kake so amma magana da shi. A ciki za ka yi magana sai su baka link da za ka yi tura wa mutane ta hanyar amfani da shi. In ka tura mutane to kai tsaye za ka samu dama su dinga tura ma wannan data a yayin da ka kai mutanen da suke bukata. To kai tsaye dai ta yadda zan muku bayanin ku fi ganewa, zan muku practical. Kai tsaye zan yi amfani ne ma na shiga ta link din domin na nuna muku yadda tsarin yake kai tsaye. To kai tsaye ne link ɗina yana cikin WhatsApp din ma, tun daga nan za mu fara domin na nuna muku yadda tsarin yake misali. To gashi mun shigo cikin WhatsApp, wannan shine link ɗina da zan nuna muku yadda tsarin yake. Misali idan na sa muku link din a description na wannan bidiyo, kana taba shi kamar haka, zaka ga zai sacin kamar haka, zai kawo ka zuwa cikin WhatsApp. Sannan a cikin WhatsApp din ma zai kawo maka wannan wato ainihin abun din, wannan tsarin zaka ga notes nan an riga an rubuta, kawai turawa zaka yi. To a nan wajen kada ka manta, a nan wajen karshe sai ka taba domin ka ci gaba da rubutu akan abin da aka rubuta da kuke gani a nan kamar haka. Kada ka manta a nan karshen wajen gashi, kafin ka tura link din sai ka zo sai ka rubuta haka misali, sai ka rubuta Jabiri kamar yadda na rubuta muku haka. Gashi nan ya bayyana muku a saman screen. To kai tsaye kamar haka za ka rubuta, daga nan kawai kai tsaye sai ka tura kamar haka. To a yanda ka tura kamar haka za ka ga anan take an iya ma wato ainihin reply. Misali idan ka zo za ka ga anan wajen gashi an sa plus 25 MB plus 25 MB, nan an ce 150 MB. To kai tsaye za su ce ka faɗa musu wato ainihin sunanka. Idan ka faɗa musu sunanka kai tsaye daga nan in ka taho, misali kana faɗa musu sunanka, za ka ga sun turo ma wannan abun din, sun ce za ka ga wannan bayanan sun turo ma shi kamar haka. Daga nan za ka ga anan an sa not your referral username, za ka ga is Jabiri. To kai tsaye idan ka sa wannan Jabiri din misali, to kai tsaye za su baka dama, su baka link da za ka yi da za ka tura mutane. A yayin da ka tura mutum 20 yayi magana, ko da a ce mutum 20 ne ko sama da haka, idan kai masa magana ka tura musu wannan link din, shi ma yayi magana, to kai tsaye za ka ga an tura ma wannan message kamar haka. Za ka ga an tura ma a hankali idan suka kai MB 500, kaga mutum 20 kenan, kana da MB 500. To nan take kowane irin sim ne da kai za a tura ma wannan wato ainihin MB 500 din. To kai tsaye wannan shine karshen bidiyon namu. Idan ko ba ku gane ba, za ku iya mana magana a wajen comment domin mu ba ku amsa cikin gaggawa. Kada ka manta idan ka zo kai misali idan zaka tura din, bari an kara nuna muku yadda tsarin yake. A yayin da ka taba link din ya sacin kamar haka, idan ya kawo ka cikin number, to kai tsaye kafin ka tura din zaka rubuta Jabiri da manyan bukake a nan wajen kamar haka. Idan ka rubuta to kai tsaye sai ka tura, daga nan za su baka username kai ma ta yanda zaka yi invite na mutane. Daga nan zaka fara samun dukkanin wannan data da ake samu ta 500 MB. To kai tsaye wannan shine karshen bidiyon namu. Kada kuma ta danna mana alamar like, sannan ku danna alama ta ƙararrawa bayan kun danna alama ta subscribe kenan idan baka danna ba. To kai tsaye mu kasance da ku a bidiyo na gaba.